Yawa ga muna an shiga gadan-gadan za a fara shooting na ce oga Atiku tauraruwa ya dai kun shiga aiki go? Ok? To masha Allah Jaruma kina ta kulliya? To za a shiga aiki kenan ya ne matano gote matano ni godiya za son zago ma ban sai ni godi ya ok a to c'est bon donc talkatare ai dai fangu dai la saboda talkatare film no wala ok donc bonne chance Jaju ya maman su na ganki kin yi wani duhu ga kinan kamar wanda aka fito a rami wallahi to ya za a yi ka san mun kusa ne dama da gaskiya ne ga tsufa kuma ga wannan abun duniyar babu abin sai a hankali ko na goro zan samu to ba laifi za mu duba magani ko to shikenan san lallaba muke a hankali esbori mai ɗaukar nauyi na ce barka ci kin kewaya daga baya yaran nan ba su tsaya nan kai ku dawo nan ku gani kai realizator assistant yawa wannan shine manajan ayan balarabe kuma shine shugaban aikin nan na tafiya da rato babba kenan bayan shi sai mamman rato shi ma dai jarumi ne shi ma kuma ga yayya shi ma jarumi ne a barkin Nijar ok vala ya dinno aini son noise sun take na ce Sani Buda Wangari assalamu alaikum wiwi yaya da dama ko Allah zai ne wallahi yau ga mun mun to aikin mu na farko yau sai barkin Nijar muna fatan Allah ya ba mu sa'a mu da lafiya ok lafiya insha Allah to merci beaucoup kuma Allah ya mai kowa gidan shi lafiya yau wala kuma muna kowa da kowa godiya duk wanda ya bada kokarin shi da lokacin shi cikin wannan halka ta merci ok wannan yan kallo ne sun zo ta murna ne ga sanan a wannan gurin sala c'est bon là bonjour ça va c'est qu'on fait quoi tu suivi le travail même là le travail était bien passé ok remercie le bon Dieu ok merci beaucoup ok an fara shooting kenan ga kamera ga sauransu da daraktoci ga sunan za mu fara aiki ga daraktoci ga cameraman ga sunan duka wurin an soma kenan insha Allah